Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa SkillsPark Tech Hub a cikin wannan complete 3D modeling and animation course using Blender. Wanda wannan series ne tutorial wanda muka fara su from part 1 muka to tiriyan muna yanzu part 5 wanda a wannan video zan yi bayani akan environmental modeling. Wato ya zamu modeling din environment na wannan gidan. Yanzu misali wannan gidan muna so zamu cire scene. Amma yake nufi da scene shine muna so zamu cire dan clip na video ko kuma muna so zamu cire hoto guda ɗaya na wannan gida. To idan ka dauke shi haka kawai a cikin wannan duniyar gabaki ɗaya haka me kai kenan kaga kenan bai making sense ba a ce kawai nan gurin an gan shi haka babu komai a cikin nan gurin. So environmental material yana da matukar muhimmanci wanda da shine zai bamu dama mu sanya zamu shirya environment din da gidan yake wanda idan da scene din sai making sense. Muna da hanyoyi da yawa na yin environmental modeling. Sometimes za yi amfani da duwatsu, sometimes za yi amfani da bishiyu, sometimes za yi amfani da ciyayi, kamar dai a ce gida a cikin wani environment. So a wannan video ina so ne amfani da wani simple and easiest method da za mu create an environment da za mu render wannan scene. Ne scene din ba wani babban scene bane, karamin scene ne. So za mu creating basic environment da shi. 2023 da na creating din Blender tutorial series na yi amfani da wani hanya na yin environment inda na yi amfani da basic mesh plane kenan. Na yi subdivide na shi ne amfani da professional editing na creating hills a baya wanda wani is very long process. A wani bidiyon a cikin dan tick abinda muka yi a cikin wancan bidiyon a cikin doguwar hanya, a wannan bidiyon za mu yi shi ne a cikin dan mantuna mun gama shi. So kai tsaye bari fara mana bayani akan yadda na yi amfani da wancan method da na amfani da shi. Kara yi wannan a tsaya kawai kalle ne shift A to add a plane. Oh, yana can gurin. Anyway, G to graph na kashi kamar nan. S to scale. S, X on X. Ga screen key ɗina yana buɗe. Tap to code edit mode. Sai na sa loop code kamar haka. Na H select everything, subdivide, na subdivide na samar da subdivide mesh kamar haka. Daga da sai na amfani da professional editing. Idan na clicking akan abu na ce GZ ɗaya ran ɗauko, amma idan na clicking akan professional editing na ce GZ zan ga na ɗebo da idan ina marasa middle mouse zan ga ina ɗebo su da yawa. To da wannan hanyar ne amfani na sa na hills wanda maybe ina ga na amfani da daga nan na smooth na mai da shi kan random. Sai na ce GZ sai fito min da randoms kamar haka. Wanda da na gama sai na je na sa musu subdivision surface under generates na sa musu subdivision surface modifier na yi increase na wannan modifier din yi smooth na yi reticular ta auto shader smooth. Wannan hanyar ne creating dutse da na tashi sai na koma da sa shi a bayan gidan kamar haka a wancan bidiyon idan hasko gidan haka zaka gan shi ta baka ga wannan dutsen. So wannan is very long process. So shift C na mai da cursor to the world origin. So hanyar da na ba anan gurin shine ta hanyar amfani da landscape add-on. Yes, introduction to landscape add-on. Landscape add-on wani kalan add-on ne wanda ke bada dama akan Blender ke na Blender ne wanda zai baka dama ka dinga kai din hills, duwatsu kala-kala. To mu je kan edit preferences, mai searching din land anan gurin. Land. Gashi nan ANT landscape. ANT landscape mai kile kina kan shi. Marife. So kafin mu fara komai control S mai 7 wannan aiki namu mu danna H like everything, H to hide, shift A to add landscape. Mai clicking akan landscape za mu ga idan muka tiltike muka je kan shi za mu ga wani dutse mun samu. Automatic ya ba mu dutse wanda ga adadin subdivision vertex din da ke da ta x axis da wanda suke ta y axis. So kafin na fara komai bari na mai da wannan ya koma 100 saboda kan na sami mai suna abin da yawa, kan na sami vertex da yawa. In ne sami vertex zai bani wahala wajen sarrafawa. Sai kuma mu je mu zaɓi kalan da muke sa. Ku duwatsun kala kala tana ramu gano su. Noise mai wannan anan gurin. Noise menene? Noise section ne ko noise menene? Anyway gurin bai bani dama na expanding din shi ba. So mai clicking akan shi. Ko noise type ne kamar. Za mu samu ga kala-kala. Ka click kan wannan ga kalan shi. Wannan ga kalar shi, wannan irin wani duwatsun ne wanda ake samun su a gurare masu sahara. Sai kuma hybrid.
hybrid gashi na dan irin su bulbulan dutsen nan. Sai kuma kamar su wannan yana da kyau shi ma. Sai kuma a samu wani kamar ga wani irin garin da in ka shiga ka samu duwatsun nan, wasu na rami wasu na fitowa sama. To sai mu dan yi ta play around with these types, mu samu kalan wanda muke so. Ina so bana son samu wanda yake da rami a ciki saboda sin din bana bukatar wanda yake da rami. Wow, ka gani. So bari in ga wanda zai dan fi min kyau a aiki na. Zan yi amfani da wannan. Wannan is very good. Idan zan yi amfani da wannan saboda ya dan bar min wani surface a nan, sai na nuna kamar gidan a ne yake. Kamar an je bayan gari ne cikin duwatsu aka gina wannan cottage wanda already na ga mana cewa irin wannan cottage ana yin shi ne a cikin bayan gari, mostly saboda zuwa yawon shakata ko huta. So zan yi amfani da mai suna Strata H Terrain. Anyway kuma mai gashi nan dai kawai na yi clicking akan wannan. Za ka yi duba idan kana son wani wanda ba wannan ba ka yi amfani da shi ga wani kala. Amma wannan din ya yi kyau ne saboda space din nan da ya bari a nan gurin, space din da ya bari a nan da shi zan yi amfani. Subdivision ɗina is 100. Idan ka rage shi za ga, in ka rage shi kuma 12, misali na mai da nan 12, bari ga me zai faru. An gani? Wanda da ran je edit mutum ga projects din an samu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anan an made something anan. So wannan yayi karami sosai. Delete to shift A na jin ƙara landscape zai zo min da shi. Sai in ƙara shi ya zama yawan da ƙara yawan yadda zai fito. Idan na mai da shi ya koma 100 on X, na ce tab za ku gani 100 a jere ta nan. Sama kuma bai kyau ba saboda dole ana sa zan boxes. Abin da ka sa a X shi da ka sa a Y. To bari goge wannan, shift A in je in ƙara mesh landscape. Zai samu wannan ya koma 100. So wannan is okay. So sai na buɗa shi ƙara mai girma, S to scale N, na buɗe panel S to scale. Mai scale ɗin shi kamar ya koma 75. Gashi na nan na mai da na 75. Ina mai da 75 to nan zai koma haka. So saboda haka in na click akan 1 to go to front photographic view sai in ce RZ jiyo shaida yana kallon nan, idan nan minus 90, to a 1 ina ranga yana kallon nan, to alt H na wani hiding din gidan kuma gidan. So ga gidan nan ya zama dan kankani a karkashin nan gurin. So dabarar da ran shi ne ran da shi ya koma saman nan, amma gidan shi ba na son taba origin din shi, ina so ya zama tsakiyar duniyar nan. To shi wannan dutsen shi dan ya bayar da shi ya koma daidai nan gurin. To 1 to go to front photographic view, ina koma kan edit mode zamu gani boxes din gasu nan, ko ina koma kan pixel zan ga duk boxes din girman su daya on Y da on X. So 7 to koma ta photographic view, in koma kan wireframe, ba wireframe koma kan solid view, ce G to graph, GY to graph, GX an ƙara haka da shi, GY ne haka da shi. To sai da an kalla nan na ga me ke faruwa. Wannan gidan normal akan ne, to maybe gidan zan yi sama da shi. To before na yi sama da gidan, na clicking akan ina da light H to height, ina da camera H to height, sai in taɓa wannan dutsen da na control I to invert select, wato ya sake komai ya kama abin da ne selecting. To yanzu ta daidai nan gurin ce GZ, ya grab din shi on Z, har sai na ga wannan dan planking na ƙasa ya leko kamar haka. Isa leko dukan shi, koya idan ya leko wannan da shi nake abu, wannan goge shi ma za a goge wannan delete. Koya wannan ya leko, to kawai za ka bar shi, koya ka wannan ya leko. Sai mai clicking na ɗanyi flat da nan gurin ne, ɗan ya kamata ɗanyi flat da shi, ko kuma an bari yi flat da shi ba, barin ƙara tana control I to invert select, na ƙara grabbing ɗin shi GZ ɗanyi sama da shi zuwa ya leko dukansa. Yawwa an gani ya leko dukansa, duka gidan ya leko. To sai na clicking akai, to haka yayi. Idan gidan ya leko dukansa, to sai na clicking akan wannan tab to go to edit mode, je ne selecting wireframe kasan, saboda wani guri zamu ga bai kai ba wannan ba, kasan nake so ne selecting. Koma click akan wannan kasan, yawwa sai in ce GZ, ina kan professional editing, to je kashe shi GZ, dan lotsa shi ya shiga ciki, kawai ya shiga ciki ma sosai, ya shiga ciki sosai haka. Da ce wani guri bai shiga ba, ma ce duka ya shiga.
in kuma karatun nan gefen za mu ga to gz ma ba na so shiga dukan ta za mu ga shigo da yawa ta za mu ga shigo kaɗan ta nan ya shigo kaɗan. So wannan idan muka yi haka za mu samu abin namu ya ba da ma'ana kai wannan mai ba da ma'ana ba a karshe control set saboda tidin ya yawa ne, sai dai bari yin hanya mai sauki. Tap to go to edit, 7 to go to photographic view, tap to go to edit mode, sannan na C bayan na free kenan, dan na C zai fito min da irin wannan brush to ne select din haka an shashafa yana da mun C an shashafa kewayen gidan haka kai escape ya yawa ma haka C an shashafa kewayen gidan kaɗan kamar haka, sai escape ne escape, then na S to scale on Z, SZ sa 0 ya yi flat kenan gurin, an gani daidai gurin kamar an kankara dutsen an yi flat da shi kafin a fara aiki. S to scale 0, so GY na ƙara yin baya da shi kaɗan, zan ga ya hau kan flat ya hau kan gidan saboda na yi flat da shi. So idan ma kalli wannan duwatsun bari right click kamar shaded flat, za mu ga vertex da ke jikin nan suna da yawa, sannan ina ta shaded smooth baya ba da abin da nake so, gashi nan baya smooth sosai. To wannan modifier kawai da mu je mu sa subdivision surface modifier, da mun saka ta za mu ga ko da mun koma kan shaded flat za mu ga ya ƙara subdividing, idan clicking akan view zan ga ya ƙara subdividing to the nice shaded smooth, za mu ga ya ba da abin da ake so ya laushi, an gani. So kowa ba shi a 1 in ba a san hai ya ba shi a 2 ya danganta, inda background ne ba shi a 1 kare wa da shari'a. So the next thing shine za mu sa ma wannan abin namu a hanya, za mu ɗan yi hanya kamar ta wuce daga nan gudun zuwa nan gudun. So mu dai tap to go to edit mode, na kashe modifier kar amanta nan gudun da tana kunna haka na kashe ta saboda ga vertex yana da kyau. In je 7 je ne clicking akan C daga bakin kofar nan haka, in koma kan flex select escape, in koma kan flex and then C, and then C daga bakin kofar nan kawai sai in ja dan yi kwana. So escape, shift D to duplicate, right click and add P to separate by selection. So tap to go to object mode ne clicking akan shi, control I to invert select ne hiding, na bar shi kadai. Ai wannan ba mai gashi nan gurin to wannan a goge shi, in an samu wani ma to a goge shi a bar iya wannan. So idan muka kuma kalle shi zamu ga ramu dan yi flat din nan gurin ne ya hade ya bada abin da ake so. So dabar da rami a nan gurin shine mu kuma kan edit mode, mu selecting wannan face din zuwa nan, mu danna F to fill, mun sa vertex, sai mu selecting din gurin duka 7 to go to photographic view, mu selecting din wannan kuma danna K daga nan zuwa nan. Sorry, bari mu kai filling din shi F to fill, idan muka yi fill din to shine za mu sa K, mu sa knife tool mu danna zuwa nan, enter, mu ga danna K mu danna zuwa nan, enter, mu ga danna K knife tool mu danka zuwa nan, enter, saboda ina son sami vertex 6. So wannan din clicking akan shi dan, sorry wai H dan G to grab kadan, wannan ma G to grab kadan, GX kenan ko, wannan ma GX in grab ne shi kamar haka, wannan ma GX in grab ne shi kamar haka, dan samu curve kwana gurin. So the same thing in zo na yi wannan haka, ya danganta da kalan yadda ka shafo na kai ma din, kawai da abin da ake so shine a filling din to wannan gurin haka, F to fill, F to fill, F to fill, F to fill, sai mu dawo ta nan mu clicking, wasu sai mun rage wasu daga cikin wannan face kamar nan gurin wannan face sai mun cire shi, X to delete face, X delete face, yawa kamar haka isa. Kuma kan solid, kuma nan selection wannan vertex in F to fill, wannan again F to fill, wannan haka F to fill, ko da zai zama dan random ne saboda gurin dama bana so ya zama an yi shi complete ya ba da shafin da ake so, idan ya zama kamar haka. Amma dai abin da kowa ya sa a ran cewa nan gurin bana saba irin wannan face naka to ke idan ka samu irin wannan ka sa ke ka enter, ƙara sa ke ka sa knife tool ka yanka, nan ma mutum ya sa ke sa knife tool ya yanka shaka. So wannan ƙarshen marin ya goge shi, X delete vertex.
to sai na zo na clicking akan wannan vertex din su ma din grabbing din kadan gx, sorry, g to grab gx. So wannan shi ma din x delete vertex, wannan ma na goge wannan x delete vertex. So haka yayi. So bari mu sa masa subdivision surface modifier mu gani. Muna sa masa gara mun ga ya dan yi smooth, mai da shi ya koma biyu. Modifier da ramu sa masa mun ga ya bada wata hanyar wucewa. Sai mu je mu alt h mu unhide everything, control s to save. Zamu ga mun samar da kamar hanya. Saura tudu da mu samu ta. Da mu cewa h select everything, e to extrude on z. Mai hanyar nan. Wanda yana tana ma ko shine hanya mai sauki da ya kamata mu yi haka. Idan mun ya tashi haka, bari in yi back sau da ga me nayi. H select everything akan edit mode, e to extrude on z. A dan yi shi da tsayi kamar haka. Tap to wata wajen mode. In ya tsayi kamar haka sai mu da ta nan gefen. Rabi ya shiga cikin rabi ya fito waje, gz. Kamar haka. Wannan abin namu ya kama ƙasa kuwa? Bai kama ƙasa ba kamar ina ganin karkashi. To idan bai kama ƙasa ba, to wannan abin mai clicking akan dutsen nan mu ce gz mu dan yi sama da shi kamar haka. Ana so yawa dan shiga cikin wannan shape din na ƙasan nan kaɗan. An gani? To sai mu kuma mai clicking akan shi ma na dan mu zo mu ce masa gz dan yi sama kaɗan kamar haka. Kar ya hau kofar nan, ya ja daga daidai na kofar nan. So tap to go to edit mode. Ina ganin ya kamata in sa loop cut a nan gurin saboda control R na ga gurin ya dan guda ɗaya saboda gurin ya dan ƙara yin flat. Sai in ce gz ko kuma sa loop cut guda biyu. Bari mu sa loop cut guda biyu. Control R daidai nan gurin mu sa loop cut a karkace guda biyu. So idan muka haka sz mu dan yi scale din sama sz dan yi scale kamar haka. Sai in da ta nan gurin zan ga yanzu gurin ya dan yi flat. Wannan mu mayar masa da modify shi mu sa masa, za mu ga gashi nan mun samar da wata yar ƙwaryar hanya ga ta nan. Wannan gurin da ya yi sama nan gz zan iya koma ne clicking akan shi, ya dan yi sama ne haka, in ce gz dan yi sama da shi kaɗan haka. Wannan kuma gurin zan iya shi ma select din shi duka haka, in ce gz dan yi sama da shi ya dalle ko haka. So a takaice dai kamar dan yi wani zubi ne haka a wurin na siminti akan dutsen wanda zai dan kawo sauki wajen wucewa da sauransu. So wannan shine yadda zamu yi da control alt space zai mu full display. Wannan shine yadda zamu haɗa wannan background. Sai da mun tashi zamu dauki hoton wannan scene din nan gurin zamu yi hadari ne ko. So yayin da muka dauke shi aka ba wanda zai ci bayan akwai wani abu mun samu da background. Idan muka je ta nan gaba zamu dauki shot din gidan ta haka, zamu dauki hoton gidan ta haka ko video. Zai ba mu wannan view din haka. Ga background nan kuma sky da a samu hadari. Idan muka da ta nan gefen ma muka dauki shot din gidan ta haka, zai nuna mana kamar ga dan dutse haka ya kare shi, amma nan ma akwai sky. Amma idan kace aka dauke shi ta haka h, kaga ba zai yi ba. To alt h me on hiding everything, control s me saving. In kana so ka dawo da kake ada shine control alt space. Zai da mu yadda muke a da. So wannan shine da ake creating basic environment a Blender. Special thanks to SkillsPark Tech Hub da suka dauki nayi wannan course wanda free for free. Wanda dama ce ga dukkan wani mai ji yaran Hausa faɗin duniya shi ma ya shigo a cikin duniyar 3D world a dama da shi. Sunana Muhammad-Dayyib Idris wanda ni ne co-founder kuma CEO na SkillsPark Tech Hub, and see you in the next video. Bye.